Hafi sallah da ke wato nan mu maza mata muna ta gaishe. Hafi sallah muke wato nan mu maza mata muna ta gaishe ku. A yau sallah muna ta yin murna ya Allah ka kyauta karshen mu. Hafi sallah da ke wato nan mu maza mata muna ta gaishe ku. A yau sallah muna ta yin murna ya Allah ka kyauta karshen mu. Masulli a alwalallama kurban ba aska zucin mu. Hafi sallah da ke wato nan mu Ya babba da dundubin salati ga Muhammadu shugaba madafar mu. maza mata muna ta gaishe ku. Sa ahali sahabbai ya Allah ulama ga madafar mu. Ya Allah ka kyauta karshen mu. A yau sallah maza da mata don mun ci ado muna ta yin murna. Hafi sallah da ke wato nan mu maza mata muna ta gaishe ku. A yau sallah muna ta yin murna ya Allah ka kyauta karshen mu. A yau sallah mu je ziyara dangi farla gare ta al'umma. Hafi sallah da ke wato nan mu Mun ci tuwo muna ta yin murna gashi miyar tuwon akwai nama. mata muna ta gaishe ku. Me sadaka hada da kyauta aikin kai ran mu ƙara yin himma. Ya Allah ka kyauta karshen mu. Amo nake a halin gidan nuro ba ga nasira ne ya gaishe ku. Hafi sallah da ke wato nan mu maza mata muna ta gaishe ku. A yau sallah muna ta yin murna ya Allah ka kyauta karshen mu. Salamu alaikum sallama na yi maku kunya masoya sai ku karbe ni. Hafi sallah da ke wato nan mu Zance ya fito da bakin mashe kurma ake yi wa nuni. maza mata muna ta gaishe ku. Shi fa abin aro na mai shi ne shi kuma dole sai ya wanzo ni. Ya Allah ka kyauta karshen mu. Sai maka za ka yi wa alkhairi wanda ya so ka bi shi kwa zauna. Hafi sallah da ke wato nan mu maza mata muna ta gaishe ku. A yau sallah muna ta yin murna ya Allah ka kyauta karshen mu. Mai addu'a idan muka yi sallama roƙe na hoto ta ƙarshen mu. Hafi sallah da ke wato nan mu Mun azumi a yanzu mun gare Allah karbi duk ibadun mu. maza mata muna ta gaishe ku. Mun yi jiri a yau cikin waƙa za mu gaida duk masoyan mu. Ya Allah ka kyauta karshen mu. Mubarak ni da ashirin kwanta uba ga nazar a yau yana murna. Hafi sallah da ke wato nan mu maza mata muna ta gaishe ku. A yau sallah muna ta yin murna ya Allah ka kyauta karshen mu. A yau sallah mu ne ta yin murna mai nema ka tarbirar samu. Hafi sallah da ke wato nan mu Maza mata muna ta gaishe ku gidan dangin mu har na sha damu. maza mata muna ta gaishe ku. Bai ka gani yana da ranar su gida na amara ne ake kamu. Ya Allah ka kyauta karshen mu. Ya Allah ka sai ta zucin mu musulmi dan uwan musulmi ne. Hafi sallah da ke wato nan mu maza mata muna ta gaishe ku. A yau sallah muna ta yin murna ya Allah ka kyauta karshen mu. Muna gaishe da kan musulmai na gida da waje ina masoyan mu. Hafi sallah da ke wato nan mu Ba dan mu ba ya ta'ala karba mana dukkanin ibadun mu. maza mata muna ta gaishe ku. Yau sallah maza da mata ba shakka dukkan mun farin samu. Ya Allah ka kyauta karshen mu. Saurayi ne yake ta gaishe ku amina ina zaton fa kun gane. Hafi sallah da ke wato nan mu maza mata muna ta gaishe ku. A yau sallah muna ta yin murna ya Allah ka kyauta karshen mu. Yau ashir kwanti dole zan baiti in gaishe da duk musulman mu. Hafi sallah da ke wato nan mu Mun je idi cikin dubun tsari gashi muna raha da junan mu. maza mata muna ta gaishe ku. Mun daga hannu ilahu ya Allah garba dukkanin ibadun mu. Ya Allah ka kyauta karshen mu. Zan kai sako na gaisuwa in muku fatan shan ruwa iyayen mu. Hafi sallah da ke wato nan mu maza mata muna ta gaishe ku. A yau sallah muna ta yin murna ya Allah ka kyauta karshen mu. Mata da maza diyan musulmai nai mana murna a yau bikin sallah. Hafi sallah da ke wato nan mu Ina nan kan batun bakana ni ban zaɓen budurwar sallah. maza mata muna ta gaishe ku. Hakan ya saka na har na je kuki na zaɓo ta hukun gaba illa. Ya Allah ka kyauta karshen mu. Dan albasa ta mu sai mahaifa mun shaida hukun masoya ne. Hafi sallah da ke wato nan mu maza mata muna ta gaishe ku. A yau sallah muna ta yin murna ya Allah ka kyauta karshen mu. Yayin sallah duk mun fito maza mata muna ta yin murna. Hafi sallah da ke wato nan mu Muna ta da da yan uwa dangi da abokai mun haɗu mun zauna. maza mata muna ta gaishe ku. Bayan muka samu yan cikin ƴantattun wannan wata na Ramadana. Ya Allah ka kyauta karshen mu. Mun azumci
idan azumi ya kare fatan ibadu a karba mana sallah muke wato don mu maza mata muna ta gaishe ku a yau sallah muna ta yin murna ya Allah ka kyauta ƙarshen mu. ina yi wa al'ummar musulmi murnar wanda rana mai muhimmanci sallah muke wato don mu mutum gari na yan almasalle tsakanina da ku akwai karamsu maza mata muna ta gaishe ku. yaran nan ne ustaz Butterfly ya saba kai mai lalaci Ya Allah ka kyauta Aisha ƙarshen ya mu. fi sallah ga al'umma baitocin mai na gashi na zuwa sallah muke wato don mu maza mata muna ta gaishe ku a yau sallah muna ta yin murna ya Allah ka kyauta ƙarshen mu. ahbabu rasulillahi sannan ko na yi muku murnar sallah sallah muke wato don mu Allah ya karbi ibadan mu alfarma ta sai da abdallah maza mata muna ta gaishe ku. barkan mu da shan ruwa al'ummar annabi gaisuwa na jula Allah ka kyauta ƙarshen mu. Allah ka samu na a cikin yantaccen bayan sallah muke wato don mu maza mata muna ta gaishe ku a yau sallah muna ta yin murna ya Allah ka kyauta ƙarshen mu. wannan rana mai ziyara a ciki dan akwai muhimmanci sallah muke wato don mu mai wanka mu sanya sababbin dinki ranar akwai yanci maza mata muna ta gaishe ku. mai far'a mu sake fuskar mu da dangi na mu mai ta barkwanci Allah ka kyauta ƙarshen mu. zarar dini adam da andin bege na sharanci sallah muke wato don mu maza mata muna ta gaishe ku a yau sallah muna ta yin murna ya Allah ka kyauta ƙarshen mu. Nabi sallah muke wato maza mata muna ta gaishe ku a yau sallah maza ta yin murna ya Allah ka kyauta karshen mu Nabi sallah muke wato maza mata muna ta gaishe ku a yau sallah muna ta yin murna ya Allah ka kyauta karshen mu domin karin bayani a kira 090 9769 7138 ko kuma 070 1102 9534 Andin Mege Sound Studio